sarfu sai gaskiya halal kisa ita nan jinin shugaba amayyun musu da isar ku sai dan siya Allah wani dawa zan yi babban batu da yummar imam Ali in himmatu Allah salatin da kake a zawiyar ka kanin ka ka kara kun silar sanin ka shine rahatul arwa farin cikin ka dan girman salatin ni a wan kariya Allah salatin ada da maula tina me kallon baki a fari sai dana na daniyar na bayyana ma bakin magana ngar na furta wasu zasu ce na yiriya san da bar hawaye uina yana kuna ina zumaye kace ai mun kafin gari ya waye ka zo mun zabaci dan isar sidiya aya al-Hussein a gidan ku muka dan fare da tarun muhim basi duk muka gagare baja baya babu gudu kuma hakure akwai karnukan su ya Halal kisa ita nan jinin shugaba amayyun musu da isar ku sai dan siya waya Zainab al-Qurani bawan ku ne fansan rai da dan kwalin dan na ku ne yawmul karbala ku kana jin akan ku ne Allah ya isa mu babu jin yafiya masu gari yana korar su safar sana wasu gari suna kuka ya hasmuna har horo da yunwa kisari sun ɗanɗana ishiruwa matsi zafi dare safiya sun ba alasan kuba ba su bar sa ba kaya na cikin sa ta ke yi ta zuba wai dangin ilawa kewa ga kudu ba mulkin duniyar ba na si ne kulliya fatin al-Hussein Ali wa muna sun arje shi da kyubai hakka ka bayyana sannan suka sare ka sadan duniya wai ayan ma'aiki za a wa hakka ma bayan annabi ya faɗa hadisan sama idan ka sasa waye sai jahannama to sai ma auna da kisa ina tambaya kan arziki shirafa na gidan kule musallahu din yayi ya kwai kwai kule mukamun kuda dai zan shiru sirri ne ku ne a hajjin Allah a wun bibiya halal kisa ita nan jinin shugaba amayyun musu da isar ku sai dan siya da girman ku ya girbe wa duk mai jini kula as'aluhu ta so ta shi dardani sosai sai na tuba abu ni dan duk duniyar ku ne abun kwaikwaya muyin bar ku ce ke ta da bawa sama da kun ce a bayan rabu zai azama a bambam madaci ya kama da zuma ƙarya ne a ce bawa da zinariya gidanku ne aka bawa Allah duka gidanku ne ya tara duk daukaka dalilinku ne tuta take wa
kusan nan ne ake dan kuka ka idan an guje kwanan ake hallaka idan ku dai dawara ku yarje muni bana dar akan akar sai ku dafa muni daman ku kuke yilla munin ku yi muni ya alil kisai ku te ku mun gizni ayayen hijaban dan da ke sai da ni ina son ku san da kalar sa ban san shi ba ya alil nubuwati ban ji dankar ku ba ya alil nubuwati san ku na saka gaba menene ilahu yayo ba don ku ba menene ilahu ya ba mu ba don ku ba duk mai jajikin girman mu ne dan siya alil kisa ina nan dane shi ha sanka ba da sun san ka da wasu kare ta maka ba ban zaki na zaruwa kai narka ku ba darin yau ta hanai duk zami juriya da maula tu muka zo da ita za mu tafi ba canji akan haka ko sina furafi da an ce imam ali zan yi tafi sanai in kira ka sanai da sanyin zuciya salati salati ayya na shi samai ya kai har sahabbai sai a sa waliyai dalilin salatin ni abin da ku kai kalamai a kan su batulun bibiya sani sina barhama mai diwani da sirrin da na amulla mudin sirrin da ba a siya ya lil kisa ya halifa mai san ku ne ebe mai ya sabu waje a gidan ku ne ina godiya kun nuna ni da ku ne ni sabon yaro da ku nake tutiya lil kisa